No, claro. Tasha udah dikasih. Turun gue ekor udah kayak Tasha bayana. That's how we're cutting color, okay? Okay. Ya ta bashi ya haure kanshi mada bashi ya hau bashi ya hau dan
ነዳሽ ተመጋሙ ነው dan mari yaron da ne karo da shi na fadi ba dan mari shi haka hawan shi da kyau mata mana a ce kuma ɗan buru ba kai bari zo gwada go ya ta bari zo gwada go bari zo gwada gani za ta da kyau kana kallon bakin garman ta yanzu za ka kalla